same ki har abada ba za ne kuka ba. Na amince ko yanzu a ɗaura mana aure in na same ka har abada ba za ne kuka ba. Ba za ne kuka ba. Ina son ki rayuwa ta zan iya bayarwa, ke ce makura a so ta ya zan mantawa. Kyakkyawa ce ki sabin ki shine morewa, daura mana aure na san zan hutawa, na san zan hutawa. Ka cika kowa cikin samar kai zan nunawa, yadda na saka a raina bancin zan iya gyalewa. Kai ne mai sa da farin ciki ta zan mantawa, na jin zan rayuwa ba kai ta wanawa. Da tunanin ki nake kwana ke ce lissafi na,